so yau yayi rana Salifu da Hawa ranar ku ta zo. Ayyakai yau auren so an kayo murnar ciki ta fito Salifu akale ango Hawa ta zama amarya. Yau auren so an kayo murnar ciki ta fito Salifu akale ango Hawa ta zama amarya. Farko zan sanya jalla sarki na mai duka ka iya min jalla fannin waka ne daukaka. Baitin ango amarya shi yau zan daddaka sun rayo sun yarma aiki manzon duka. Ango zan so ka zama gamji sha sassaka Hauwa ke ko ki zama turmi cure daka. Ranar auren nan naga kowa ya zaka abokan ango kawayen amarya ne kira. Sarauta kai nai nadi haɗin nan dai yayi daidai ba na tsoron faɗi. Auren su da kauna an kayo kowa ya faɗi. Iyayen ango amarya albarka ku yi daɗi. Kyawun alkawari cikawa yau nai faɗi. Zumar soyi da za ku sha ku kyale zancen madi. Masu so su raba ku je da su Allah ya yi haɗi. Ƙaryar makiyan ku sai ta Allah ba ta so ba. Auren su an kayo muryar ciki ta fito Salifu akale ango Hawa ta zama amarya. Babbar rana ga manyan mutane ta yi so kafin hannu yayi kaɗan rana ta fi so. Hauwa ranar kike jira yau dai ta yi so na san zaki wa angon ki komai in yi so. Wanke zuciyar shi tas ki sa so na so akan ku zan ba da tarihin so ga masu so. Duk wani sirrin shi naki ne kar da ki fallaso aljannar ki na nan kafar shi kin tuno. Salifu kayi dacen mata na tuno ya fe min kyawun ta ni sai na bayyano kyawawan halayen ta ni su na tuno. Sallah kan lokaci take yi na gani kyakkyawa mai farar kala ce na gano. Kyakkyawar zuciyar ta ma kowa ya gano kyakkyawa mai fararen idanu. Hauwa nas'am nai waƙar auren ku da Salifu. Fannin aiki ka zama madugu ka zama uban 500 kai na kira dubu. Barde sun hango kai na gansu suna gudu komisar na gansu sun ji girman ka suna gudu. Ranar murna idan ta zo ba a yin fushi kowa ya tashi na ga fuskar shi da murmushi. Sunayen 'yan uwan amarya su zan kira da na ango dan na ga sun samu 'yar uwa. Ta da yawan fushi na sanyo ki malika suna mai karsashi. Kanwar anguwa mi kina jina na biyo dodo kai ma baitin kana suru na biyo. Yannai na amarya baitin kuna suru na rako yaya komisar musi farko shi zan sako. Musi kyauta gare shi baya da yawan rako komisar musi sa maza raki ma duku. Matar yaya na lawali uwar gida antin kalide mamar nadir ita zan kira. Mamar ummi mamar raina na biya filin Hauwa ta wai adama na kira. Yayar amarya ami baiti na dako ibo kai ma kana nan cikin waƙe na zan huta a nan baituka nan ya rago.